Lokacin da ka fara wani abu kake ƙoƙarin ka kai wani mataki a rayuwa, makusantanka da ya kamata su ƙarfafe ka, su baka ƙwarin gwiwa akan wannan abun, su yi supporting ɗinka, ba za su yi ba. Maimakon yin hakan ma, wani lokaci su ne za su fara sare maka gwiwa, su nuna ba sa tare da kai akan wannan abun. Idan kuma kai haƙuri ka jure da dukkanin ƙalubalen da za ka fuskanta akan wannan abun, ka ci gaba da yin sa har ya kai matakin da ka ci nasara, still dai su waɗannan makusantan naka kuma a maimakon yadda suka ja baya suka nuna ba sa tare da kai a farko, su ci gaba haka. To yanzu kuma da kai nasara, duk da cewa ba su mara maka baya sun tallafe ka a lokacin da kake buƙatar ka cimma wannan burin ba, nan sai kuma su zo su nuna cewa yanzu fa su suka fi kowa cancantar kasancewa da kai da kuma amfanuwa da kai. So da yawa za ga mutum ya yi kuɗi ko ya samu ɗaukaka, a zo ana zagin shi, ana cewa an je gurin shi ko ana so a yi magana da shi, ya ƙi kula mutane, ba shi da kirki, ya canja hali, ya yi kaza ya yi kaza. Amma kuma inda za ka bibi yadda ya faro abin, za ka ga cewa su waɗannan da suke zage-zagen nan su ne suka dinga dankwafe shi a lokacin da yake so ya tashi.